gashi ta dawo, sirrin ciki ya fito fili. Allah ya nufa da na rero wasu na ra'ayin azanci na. Su suka sani zama cikin manya, su zambin hujja sanda na aika kure na hau ɓoya. Barin maka illa a gari ni ya zamini na giyan garya, rukun haka ya yi min rana, wasu kuma suna da haushi na. Kwaɗayin na waɗanka yana daban haushi, koda da alaƙa zai fi a ranka ka hajji alwashi. Abin da ka shuka za ya fito maka ko cikin danshi, na yi mai kyau kai na ina so, na san da wa'insu bayana. Zomo ni ba ni ɗagawar wani yana gasa sanda na samu. Bai mana Allah in ya aminta bisharuwar romo, ba dole a lamarin naga tafiyar wasu gashi ta yi kwana. Kake kalma masu biya ta suna ta jin daɗi, tuni na ga alama ga tafiya ta tana ta yi faɗi. Zama makala samun ɗan gida na ɓangaren gardi, ribar mabiya ƙwarai na ci domin kwasu na yi min rana. Farina ana ra'ayin azancina, kuma su yabona kumanta da shamsu na suna. Ina gona shukarsa da ta yi min rana, na lura a shana takan iya karma kwancina.